A jiya ne kungiyar kwallon kafa ta Najeriya wato Super Eagles suka samu damar lashe lambar yabo ta tagulla wato bronze medal a gasar cin kofin Africa wato AFCON 2026 bayan ta doke Egypt. Najeriya ta ci Egypt 4-0, an tashi wasan babu ci a cikin mintuna 90 da aka buga na wasan a filin wasa na State Muhammad da ke Casablanca. An wuce kai tsaye zuwa finality ba tare da ƙarin lokaci ba inda Najeriya ta yi nasara da ci 4-2. Jaruman wasan sun hada da Stanley Wambale wato mai tsaron raga kenan inda ya zama gwarzon wasa bayan ya tare penalty biyu, ciki har da na fitaccen dan wasan duniya wato Mohamed Salah da kuma Umar Marmush. Ademola Lookman shine ya ci penalty na karshe wanda ya tabbatar da nasarar Najeriya. Sai kuma VAR da offside, Najeriya ta jefa kwallo biyu ta hannun Ademola da kuma Onwachu, amma alkalin wasa ya soke su bayan duba bidiyon ba da kuma offside. Wannan ita ce lambar yabo ta tagulla ta tara wato bronze medal da Najeriya ta ci a gasar AFCON. Super Eagles sun kafa tarihin kasancewar kungiyar da ta fi shiga jerin kasashe uku na farko wato podium finish har so 17. Ku ci gaba da kasancewa da mu Kunya Media gaskiya kai tsaye, sannan kuma ku ci gaba da following dinmu a TikTok account dinmu da Facebook. Mun gode.